A bidiyon da ya gabata mun kawo muku labarin bakon da ya zo daga duniyar Venus mai suna Valiantor da yadda suka tattauna da hukumar kasar Amurka. A wannan bidiyon kuma za mu kawo ci gaban labarin har zuwa ƙarshen sa. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyar mu domin samun irin waɗannan labaran. Da wayewar gari kuwa Mr. Frank bai zame ko ina ba sai fadar hukumar tsaro ta Pentagon, inda aka karbe shi aka tafi da shi zuwa kwatas din da bakin aliens din nan suke. Suna isa aka yi musu iso sai ga su a gaban Bal da abokanansa guda uku. Cikin fara'a Bal ya mika Dr. Frank hannu tare da cewa barka da zuwa Dr. Frank, sannan ya gabatar da abokanan tafiyarsa. Ko da Dr. Frank ya so ya gabatar da kansa sai Bal ya ce masa babu bukata domin tuni sun san komai a game da shi. Bayan sun yi shira ne sai Bal ya fara wa Dr. Frank bayanin dalilin da yasa suka gayyace shi domin neman taimakonsa a game da aikinsu. Ko da Dr. Frank ya yi tambayar dalilin da yasa aka tsamo shi daga cikin dubunnan mutane, sai Bal ya bashi amsa da cewa tuni suna kula da yadda yake kyautata mu'amala da mutane a cikin buɗaɗɗiyar zuciya, kuma yana iya yin magana a duk inda ta kama. Sannan kuma shi ƙwararre ne a wajen sanin halayyar ɗan adam. Gashi kuma babban masani a ɓangaren kiristocin evangelist. A takaice dai su kiristocin evangelika suna da awar cewa dukkanin mala'iku aliens ne, kuma ma a fahimtar su akwai bayanan shi'uman jirage a cikin littafin Attaura. Kasancewar ɗaya daga cikin mission ɗin Mr. Bal shine taimakawa duniya domin ɗora ta akan hanyar da za ta yi mutane daɗi. Shi yasa ɗaya daga cikin taimakon da suke nema daga Mr. Frank shine ya yada manufofinsu a cikin al'umma. Sannan kuma sun yi alkawari za su na amsa masa duk wata tambaya da ta daure masa kai game da rayuwa da kuma duniyoyi. Bal ya tabbatar da wanzuwar wasu halittu masu yawa tare da duniyoyi fiye da yadda manazartan duniya suke shelantawa. Sannan kuma ya ce za su kasance tare da hukumar kasar Amurka domin sanar da ilimin masu amfani ga mutane. A cewarsa wannan rana ita ce ta farko a bisa doka da za su fara aiki. Don haka matukar dai Mr. Frank ya amince zai yi wannan aiki tare da su, to sai ya daura damarar shirin fara aiki. Kamar haka waɗannan aliens suka ci gaba da aiki tare da Mr. Frank, wadda ya ce a tsawon shekarun da suka ɗauke tare da su sun nuna masa wasu daga cikin guraren da mutanen wata duniyar suke a duniyar mu da kuma dalilin kasancewarsu a gurin. A cewar Dr. Frank, aliens da wasu abokan aikin su suna yin amfani da fasahar holographic wajen sadarwa, kamar yadda kake yin kira a waya, sai dai sabanin waya a wannan fasahar zaka ga hoton mutum a gabanka kamar dama can abun yake. A wancan lokacin gama garin mutane ba su san wannan fasaha ba, sabanin yanzu. Ita ce fasahar da muke kira da augmented reality a yanzu. A tsawon wannan lokaci da suka shafe, tawagar Bal na ta fafutuka wajen samo kan shugabannin duniya, musamman ma shugaban kasar Amurka Eisenhower, don ganin cewa sun shawo kan Majalisar Ɗinkin Duniya domin haɗa musu taro don gabatar da bayanansu na son haɗa kan duniya da kuma sanar da irin gudunmawar da suke so su ba duniya da zarar duniya ta amince ta shiga cikin umarsu ta gamayyar duniyoyi. Amma da zarar sun kusa yin nasara, sai hukumar tsaro ta farin kaya ta CIA ta shigo ta ɓata maganar. A cewar hukumar tsaron farin kaya ta CIA, da zarar wannan magana ta fita ga sauran shugabannin duniya, to suna tsoron cewa ƙasashe da yawa za su iya binta, wadda hakan ke nufin karyewar ƙarfin Amurka na mulkar duniya. A takaice dai shekara uku kenan yanzu muna shekarar 1960, wadda ya daidai da shekaru uku kenan daidai da lokacin da su Valiantor za su gama aikinsu. Amma fa ba su yi nasarar samun damar cimma burinsu ba. Shi kwa Dr. Frank a cewarsa rayuwarsa bata ƙara dawowa kamar yadda take a baya ba, kuma yakan bi ƙasa-ƙasa domin ya yi bayanin abubuwan da suka faru tsakaninsa da waɗannan aliens. Wata rana ya gama ba da lakca a ƙasar Jamus, ashe abincin da aka bashi ya ci akwai guba mai ƙarfin gaske a ciki. A cewarsa da tuni ya mutu, amma kuma kun san me? Sai ga Valiantor cikin gaggawa ya zo da magani ya bashi. Sannan ya yi masa raɗa a kunne, ya ce masa idan yana tafiya yana kula da bayansa domin kuwa makiyi yana da wuyar ganewa. Sa'an nan ya fice ya bar shi. Kamar haka kuma wata rana Mr. Frank ɗin dai yana cikin tafiya sai kawai ya ji an harbe shi a kafa. Sa'an nan aka kama shi aka yi tafiya mai nisa da shi cikin Sahara, aka yi ta dukansa. Lokacin da ya fara tunanin fitar da rai da rayuwa, sai kawai ga Bal da abokinsa Dan. Shine lokaci na biyu da ya ceci rayuwarsa. A karo na uku kuma shine lokacin da ya ɗauki hutun honeymoon da matarsa. Wata bakar mota ta taho da gudu ta kaɗe su suna tafiya. Wuyan Dr. Frank da ƙafafuwansa sun karye tare da sauran ƙananan raunuka. Bayan an kai su asibiti ne har ma an fara fitar da rai a kansu, sai ga Bali a shigo. Ya warkar da shi gaba ɗaya a take a gun kamar ma bai taɓa jin ciwo ba, wadda hakan ta sa a ranar aka sallame shi daga asibiti. A tunanin Mr. Frank dai shine mutanen da ba sa son aikin da yake na yaɗa bayanan aliens su suke ta yunkurin kashe shi. Sai dai kuma a cewarsa ranar da ba zai taɓa mantawa ba a rayuwarsa ita ce ranar shekarar 1968, inda Bal ya kira shi a waya ya ce da shi ya hau jirgi zuwa jihar San Diego domin yana so ya nuna masa wani abu. Da isarsa San Diego a filin jirgi sai ga Bal yana jiransa, ya ɗauke shi a mota suka rankaya suka nausa har suka ƙetare bodar ƙasar Mexico, inda suka tsaya a wani ƙauye da ake kira da San Felipe, da suka ajiye motarsu a gurin parking ɗin wani gurin cin abinci.
Daga nan suka fita daga gari suka nausa cikin duwar watsu har sai da suka je bakin teku. To fa sai yanzu ne idan Mr. Frank ya kai ga katon wani shi'umin jirgi mai fasalin farantin shayi, sannan mai faɗin kafa 300 da kuma tsayin kafa 21 kalar silba, a dangale cak akan ruwa, babu alamun ƙara ko iska. Gurin shiru. Bal ya kalle ni ya ce da ni, shin ba za ka so ka ga me a cikinsa ba? Ni kuma na gyaɗa kai cikin doki na ce tabbas, in ji Dr. Frank. Cikin jirgin na da ban mamaki, kuma ya fi kama da gurin shakatawa a saɓanin irin cikin jiragen da na sani. Ya zaga da ni cikin jirgin, ya nuna min ɓangaren yin nazari da karatu da kuma gurin cin abinci. Bayan nan ya nuna min ɗakin da zan zauna. Kasan ɗakin kamar akan gajimarai, duk inda ka taka sai sawun kafarka ya fito. Ko ina sumul-sumul kuma fes-fes. Ai kuwa ban taɓa yin bacci mai daɗi irin na wannan daren ba. Shiru kake ji, babu hayaniyar ababen hawa, bare haushin kare ko kukan tsuntsaye. Washe gari bayan mun karya, muka dawo zuwa cikin gari inda muka ɗan wutar mu. Ya dawo da ni zuwa filin jirgin San Diego. Dr. Frank ya ci gaba da yin lecture, yana sanar da iya abubuwan da ya sani a game da waɗannan baki. A shekarar 1967 ya buga wani littafi mai suna Stranger at the Pentagon, inda ya bada labarin dukkanin abubuwan da ya sani a game da waɗannan aliens, har ma da hotuna da kuma bayani akan yadda kimiyyar shi'uman jiragen su yake tashi da mayin tafiya. Zan saka link ɗin inda za ku iya sayan littafin mai ɗauke da shafi 127 a Amazon ƙasa da description ɗin wannan bidiyon, da kuma link ɗin inda za ku iya karanta littafin a kyauta ba tare da kun biya ba. Dr. Frank ya mutu shekaru kaɗan da suka wuce, amma su Valiantor da abokanansa hallansu mutane na ba da labarin ganin shi'umin jirginsu mai suna Victor 1 a yankin kogin Mid da ke gabas da birnin Vegas. Kuma dubunnan mutane na sane da wanzuwarsu a gurin, cikinsa har da sama da ma'aikatan gwamnati 2000. Wasu masu ilimin kimiyya ma na ikirarin cewa sun taɓa hawa jirgin. Shirar Valiant da Dr. Frank na ƙarshe shine kira ga mutane domin mu kasance masu kyautatawa junanmu, mu zama masu gaskiya tare da taimakawa kamar yadda muke so a taimake mu. Junaidu Tanko a tare da ku. Nan ne ƙarshen wannan labari na bako da ya zo daga duniyar Venus mai suna Valiantor. A ƙarshe, me za ku iya cewa a game da wannan labari? Mu haɗu a comment. Ana tare.